Bismillah shigo. Alwaji ki zauna. Matso mana. Ki saki jikinki mana. Nan fa kamar gidanki ne fa baki da matsala. Me ya faru kuma? Ina wani. Tunda ne miki alƙawarin waya kin san ai na tsaya tunda muke da ke na taɓa miki alƙawari na saba? Ni sauri don Allah bana da wani. Dan kamo ta nan kamo ta nan. Dan kamo ta nan kamo ta nan. Hawa Fati yanzu me zaki ci sai a kawo miki? Koko. Ko za ki sha? To shikenan kake da abu. Kina ji? Dan shiga bargon nan sai in nuna miki wani abu. Ko wani sirri da zamu yi a cikin bargon kin gane? Kake da waya fa zan baki kin ga waya ga ta nan dan ke na siyo ta na ajiye ta a nan kin gani? Kin ganta? Shigo to ki gani sai in cire sim dina a ciki. Me ya faru to? Kawo wayan su. Ha tun da muka yi zan baki waya zan ba wayan nan 50,000 na siye ta. Kuma dan saboda ke na siya zan ba mu a. Bismillah matso ki je. A'a ba zan shi. A wai ke da a tunanin ki zan baki waya a banza ne? To da a tunanin ka me za ka yi da ni? Yanzu fi sabila in ce miki mu zo ɗaki in baki waya mu zo gaki akan gado kuma sai ki ce wani oke a tunanin ki kawai muna zuwa zan dawa ne baki saboda gani da asariya. Kaka da waya ka bani. Zo ka danne ni daya ne. Allah rike wayan ka ma ba na so. Gashi na sha biga yanzu ya zan yi.